soyayya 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 akai yi aure akai ku taso ku zo muje soyayya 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 akai ta kauna shi aure sinar ma'aiki share hawaye ke amarya Bismillahi rabbana Allah sarki wani ga kowa wanda shi umi abana shi ango amarya shi ne ya bani iko na rera wakar ango amarya rabbana dan ka salatin ka shugabana dan amina alihi sahabban sana sa su ma suna baitina ina ango amarya aure na so na ce babu ƙarya Ni Mustapha Musti boy na zo na ce ina masoya soyayya ruwan zuma ce in kin sha sai ki ba masoyi ga amarya tare da angonta auren suna suka yi ranar farin ciki ne aure na so da kauna ga amarya tare da angonta soyayya ruwan zuma ne wai na ɗan masoya amarya ango kuna ina ne soyayya soyayya wina ango amarya wannan ranar tarihi ne soyayya akai alkawarin so kuka kulla gashi a yau kun tara mutane farin ciki ake ta yi ga 'yan uwa daga birane soyayya akai ango amarya ana ta murna bikin koga kowa a zaune ango amanar da aka baka dan na san halin ka baka da shakka ka rike amarya amana har wata rana mu zo mai barka ango na san kyawun halinka batunka a yau shawara zana baka ka rike amarya amana tunda ta zama mallakinka soyayya ruwan zuma ce Kema amarya na zo gare ki rike amana na mijinki nauyin sakin ga yana a kanki dan alakar da ki masaraki tunda ya zama mijinki Ki masa kirki ki masa wanki haƙi ne akan wuyanki amarya ɗauki aure ibada ki da miji ki je ki zamanki tunda kunyo aure na ƙauna Wai ina yaye na ango ku tattafo zan yi kiranku Iyaye na amarya ku tattafo ni zan yi kiranku Hada yayye hada ganni ku marmatso zan yi kiranku Soyayya ruwan zuma ce Soyayya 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 akai ta kauna Shi aure sinar ma'aiki share hawaye ke amarya Na ga dangi suna ta murna suna ta guda ranar biki ne yau ranar farin ciki ne soyayya ruwan zuma ne kin sha ki ba masoyi soyayya ribar masoya ga tambura ne wa masoya soyayya ruwan zuma ne kin sha ki ba masoyi soyayya akai bi aure akai ku taso ku zo muje